tsaya domin ka san sim nawa ne aka yi rijista da NIN ɗinka, wato sim guda nawa ne, layi guda nawa ne aka yi rijista da NIN ɗinka. Ko da wani baka san ya rijista ba ya ɗauki NIN ɗinka ya ma rijista, zan nuna ma code ɗin da zaka daddanna ka je ka gani ba tare da an cire ma ko sisi ba. Za su turo ma har nambobin da suke linkin da NIN ɗinka. To idan haka ga number da kai ka san ba kai ka ƙara ba kuma ba number ka bane, ka garzaya office ɗin MTN na kusa da kake da shi, ka je ka yi welcome back ɗin wannan sim ɗin da baka san ko nawa yi ba. Idan ba haka ba, ka nemi office ɗin NIN na kusa domin ka je a unlinking, wato a cire number nan daga cikin nin ɗinka. Idan ka shigo dial call ɗin wayanka kamar haka, sai ka zo ka danna star 996 hash, sai ka danna kira akan layinka. To wato zai nuno ma nan gurin, sai ka duba, sai ka danna number 4 inda aka rubuta view nin status ɗin nan, sai ka danna 4 sai ka send it. Zai nuno maka view number linked to NIN, sai ka danna number 2. To daga nan za su turo ma message din duk wani number da yake nan. Kar ka manta ka yi liking, ka yi following, ka danna subscribe, saboda in mun kawo abubuwa masu amfani kai ma ka gani ka ƙara da shi.